wani bawan Allah ya tambaye ni yace da ni yawanci abin da kuke cewa mutane suna faɗa fa naji wani malami yace ƙarya ake musu ba sa faɗa to cewa suna yin guluwi su wuce gona da iri ko wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wajen salihan bayi da waliyai wannan fa ba gaskiya bane ba sa yin haka har ma wani din ya shiga cikin gidan radio yace duk abin da yawanci ake zargin su da shi cewa sun ce salati kaza yafi kaza salati kaza yafi kaza duk ƙarya ake musu hasali ma babu wannan littafin ko kuma yan akwai littafin babu wannan magana a ciki to wannan magana ce mai dadin ji ko shakka babu don duk wanda ya fito radio yayi kalubale kaga ya so a zauna lafiya wannan Allah saka masa da alheri bisa ga wannan kyakkyawan niyyar ta shi to kaga mu da muka gani mu kuma sai mu karanta sai ya ji idan ya so daga baya kuma sai bayani ya sake biyo baya ba radion Maiduguri bane ba abin bai shafi Maiduguri ba amma wanda kai abin dan shi ya sani wallahi ba abin bai shafi Maiduguri ba kwata-kwata amma na san cewa yadda ake sa karatun nan anan haka ake sawa a can din inda aka faɗo waccan maganar sai ce wa amma fadlu salatul fatihi lima ughliq amma kaga falalan salatul fatihi faqad samitu shaykhana radiyallahu anhu wal naji shehun mu wato shi mai wannan littafi shine Aliyu Harazimi yace naji shehun mu yana nufin Sheikh Ahmad Tijjani yaqulu yana cewa kuntu mustaghilan bi zikri salatul fatihi da can na shigalta da zikirin salatul fatihi shi kadai kawai nake yi hina raja'tu min al-hajj lokacin da na dawo daga aikin haji ila talmasan zuwa garin talmasan lima ra'aytu min fadliha saboda abinda na gani na falalatta sai dai da kowane zikiri sai ita wa huwa in ko kana son ka san falalatta ta wa huwa anna al-marrata al-wahidata wato salatul fatihi din so daya bi 600,000 salatin tana daidai da salati 600,000 salati 600,000 kama huwa fi wurdil ziyub kamar yadda zo cikin littafin wurdil ziyub wannan littafi ne nasu wa zakara sahibul wurdi anna sahibaha shi mai littafin wurdil ziyub ya ce wanda ya kawo salatul fati wa huwa sayyidi muhammad al-bakari shine sayyidi muhammad al-bakari as-sadiqi nazil misra mazaunin kasar egypt wa kana qutuban radiyallahu anhu babban qutubi ne ba lokaci ba lataran yi bayanin qutubi amma dai mukami ne a cikin sufanci kala yace inna man zakaraha marratan wa lam yadkhul al-janna dukkan wanda ya taba karanta wannan salati ko da so daya amma bai shiga aljanna ba falyaqbidu sahibaha inda Allah yaje ya ci kwalar mai ita a gaban Allah to kaga wannan maganar ka ji wannan sai kuma yace wa fiha nadhkur yayi ta bayani dai dogo mai tsawo a ciki sai kuma annan gaba sai yazo yace yace to sai aka zo aka bani fadalan wani salati sai na daina ta summa amarni birru sallallahu alaihi wasallam ila salatul fati sai manzon Allah yazo da kansa inji Shehu Tijjani yace da ni ko ma ka ci gaba da karanta salatul fati lima ulika falamma amarni birru ilaiha yayin da ya umarni ni kuma in ci gaba da karantawa sa'altuhu sai na tambaye shi an fadliha me falalanta akhbarani awwalan yace farko dai ya kamata ka sani bi annal marratal wahidah kashi daya karo daya kawai idan ka karanta salatul fati ta adilu min alqur'ani 6 marrat tana daidai da saukan alqur'ani su 6 thumma akhbarani thaniyan a karo na biyu kuma ya sake bani labarin cewa annal marratal wahidah ta adilu min kulli tasbihin wa qatil kauni tana daidai da dukkan wani tasbihi da ya taɓa faruwa a sararin duniya kullu zikrin tana daidai da dukkan wani zikiri da ya taɓa faruwa wa min kulli du'ain tana daidai da dukkan wata addu'a da ta taɓa faruwa kabirin aw sagirin babbar addu'a ko karama wa min alqur'ani kuma tana daidai da alqur'ani 6000 marra har su 6000 li'annahu min al-azkari dan shi din ma ayyana cikin zikirai wa min jumlatul adiyati addu'a usayfi kuma yana daga cikin addu'o'i din ma da islatul fati ta fi su addu'a usayfi wani addu'a da ake kira addu'a usayfi shi ko addu'a usayfi fa fil marratil wahidati minhu so dai kawai idan mutun yayi yana da sawabu sawmi ramadana azumin watan ramadana gaba daya yana da ladan sa wa qiyamul lailatul qadri da daren lailatul qadri idan an yi qiyamul layli wa kaza wa kaza wa kaza zuwa karshe so wannan magana wato najira din da wancan malami yace babu ita ni kuma shi yasa sai na dauko littafin dai in tabbatar akwai ta kaga ni jawahirul bayani kenan to saboda daya daga cikin biyu ne dan kila idan yana tsammanin babu ita to yanzu kuma sai aka ce gashi akwai ta sai je duba to kila zai canja matsayi dangane da matsayin sanada ko ba haka ba idan kuma yace babu ita jama'a suka ji to sai a dauka ƙarya akai musu to amma ga littafin jawharul ma'ani na Aliyu Harazimi almajirin Shehu Tijjani da haka aka samu da yawa daga cikin intijaniya waɗansu ba su yarda da wannan maganar ba
akwai babban malamin su a nan garin yayi rubutu yace wannan ba magana bace san san tatsuniya yace ba daidai bane da sauransu shi yasa waɗansu malamai akan suke jin haushin sa to wannan yana ɗaya daga cikin abin da tarihi zai haddace masa na jarunta da yayi ko shakka babu a ce an kawo wani abu a ce ya fi alqur'ani duk wato haddan alqur'anin da ake ta yi a tsangayoyin mu da cikin gari da ƙauyuka da menene duk a daina a zo a karanta wannan guda ɗaya ta fi alqur'ani su 6000 wannan wasa ne ai wannan wasa da addini saboda haka dai wannan bawan Allah ina kyautata san yaji ina fatan zai saurari abin da kunnan basira shi da dimbin mabiyansa da yake tare da su sannan kuma tunda yanzu ni bana Kano amma na tabbatar zaratan daliban sunna suna nan da yawa a Kano a Usman bin Affan Konuri da Allah su yi photocopy na wannan shafin su kai mishi har gida can ungosu inda yake kusa da can gidan kaza idan suka kai masa na tabbatar zai samu ina ga maka sosai da sosai zai taimaka kwarai da gaske shafi na 135 ne zuwa na 136 wallahi wannan abin da na karanta ban karanta muku rabin abin da aka faɗa ba abubuwan da suke ciki suna da yawa amma babu lokaci wannan mun ɗauka da tunan an wuce wannan amma shi sai ya zo ya dawo da aiki baya da sauransu amma dai Allah saka masa da alheri dai kila wannan ya zanto sanadiyar da dama mutane su koma bincike shafi na 135 ne zuwa na 136 in dai ban yi kuskuren gani ba har zuwa da 7 duk zaka samu wannan bayanin idan kuma ya sake cewa babu to a cikin akwai abin da ya fi wannan hadari amma ba lokacin shi kai to shi kawai mun kyale shi mun san cewa dubbai daga cikin mabiya dari kun sufaye suna son gaskiya amma yawanci malamansu ne suka boye musu gaskiya wallahi tallahi suna son gaskiya ko shakka babu da yawa daga cikin su suna son Allah suna son manzon Allah kuma suna son waliyye na gari amma sai aka ba su waɗansu mutane a matsayin waliyye ba su fahimta ba wannan tasa dole mu fito mu yi bayani sai dai wani zai ji haushi duk wanda ya ji haushi Allah ba shi hakuri ba niyyar mu bane ya ji haushi amma dai fa babu yanda za a yi a taba Qur'ani ko hadisi haka kawai mu yi shiru ba za ta yi ba wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu kada ku bi soyayyen mutanen da da can sun bata wa adallu kaseeran sun batar da mutane da yawa wa dallu an sawa'i sabil sun bata kuma daga tafarkin hanya ya jama'a sai ya ubangiji ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata ka sa mu cikin waɗanda za a yi wa gafara a wannan wata wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala